Jama'a Assalamu alaikum. Ga labarin duniya tare da ni Mabruka Sanusi Ladan daga nan ofishinmu da ke Sokoto. Bankin Najeriya CBN ya kawo sauye-sauye inda ya ƙara kuɗin mallakar katin ATM daga Naira 1,000 zuwa Naira 1,500. Shugaban Kenya Ruto ya nuna rashin jin daɗi kan kalaman shugaba Tinubu na Najeriya. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya nuna damuwa kan yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da karɓar rance duk da cire tallafin man fetur. Jama'a ga cikakkun labarin duniyar. Bankin Najeriya wato CBN ya kawo sauye-sauye inda ya ƙara kuɗin mallakar katin ATM daga Naira 1,000 zuwa Naira 1,500. Bugu da ƙari, bankin ya bayyana cewa ya soke tsarin karɓar kuɗin kula da katin ATM na wata-wata da ake cire Naira 50 daga asusun abokan hulɗa. CBN ya jaddada cewa sabon tsarin zai sauya yadda ake cire kuɗin mu'amala da POS, inda aka ɗaura nauyin kuɗin kan 'yan kasuwa. Bankin CBN ya ƙara kuɗin katin ATM a ƙarƙashin sabon tsarin. Duk wanda zai mallaki sabon katin ATM ko mai gurbin tsoho zai biya 1,500 maimakon 1,000 da ake biya a baya. Hakan ya nuna cewa CBN ya ƙara kuɗin da kashi 50 cikin 100 duk da yadda 'yan Najeriya ke kuka kan tsadar rayuwa da wahalar tattalin arziki. Sai dai bankin ya ce akwai tsarin da za a bar abokin mu'amala da yarjejeniyar da ya yi a tsakaninsa da bankinsa. Haka kuma katunan da ake amfani da su ta yanar gizo za su kasance kyauta. Sabon tsarin ya tanadi cewa ba za a cire ko sisi a asusun kwastoma ba a duk wata mu'amala da aka yi da katin ATM a wajen 'yan kasuwa. Maimakon haka, bankin ya ce 'yan kasuwa ne za su rika biyan kuɗin hidimar da aka yi da ake kira MSC a tsarin bankuna a Najeriya. An ƙayyade kuɗin da za a rika cirewa da kaso 0.5 cikin 100 na kowace mu'amala, kuma zai kasance na bai ɗaya ba tare da la'akari da irin hanyar biyan kuɗin da aka yi amfani da ita ba. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya bayyana rashin jin daɗinsa kan kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dangane da matsalar man fetur da ta jawo zanga-zanga a ƙasarsa. Rahotanni sun nuna cewa shugaba Tinubu ya yi amfani da Kenya a matsayin misali yayin wata ziyara da ya kai a jihar Bayelsa, inda ya yi tsokaci kan yadda ƙasar ta fuskanci matsalolin tattalin arzikin da suka haddasa zanga-zanga. Sai dai a martanin da ya mayar, shugaba Ruto ya bayyana cewa abin takaici ne yadda ake amfani da ƙasarsa a irin wannan yanayi. Yana mai cewa Kenya na da suna a duniya wajen fannin ilimi da kuma ƙwarewa a harshen Turanci. Ruto ya ƙara da cewa saɓanin yadda ake kallon Kenya, akwai wasu lokuta da ake buƙatar mai fassara idan ɗan Najeriya yana magana da Turanci, wani batu da ya jawo cece-kuce a tsakanin al'umma. Wannan muhawara na nuni da yadda kalaman shugabanni kan iya haifar da takaddama a tsakanin ƙasashe, musamman a lokutan da ake fuskantar matsalolin tattalin arziki. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Hukumar sadarwa ta Najeriya wato NCC ta umarci kamfanonin sadarwa da su rika baiwa masu amfani da layi diya ta hanyar saka musu katin kuɗin waya idan aka samu matsalar rashin ingancin sabis. Shugaban NCC Aminu Maida ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a Lagos, inda ya ce matakin ya biyo bayan gano cewa wasu kamfanonin sadarwa sun gaza cika ƙa'idojin ingancin sabis a wurare da dama. Ya jaddada cewa wannan tsarin diya ba wani tallafi ne daga gwamnati ba, illa wani wajibci ne da aka ɗora wa kamfanonin sadarwa domin kare haƙƙin masu amfani da layi. A cewarsa, dole ne kamfanonin su ɗauki alhakin duk wata matsala da ta shafi sabis ɗinsu, tare da tabbatar da cewa sun bi ƙa'idojin da hukumar ta gindaya domin inganta sadarwa a ƙasar. Hukumar NCC ta kuma yi kira ga masu amfani da layi da su rika kai ƙorafi idan sun fuskanci matsaloli, domin a ɗauki matakin da ya dace kan kamfanonin da suka gaza.
Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya nuna damuwa kan yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da karɓar rance duk da cire tallafin man fetur. A wata hira da aka wallafa a kafar News Central TV a ranar Juma'a, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN ya bayyana cewa duk da cewa cire tallafin mai da sassauta tsarin canjin kuɗi matakai ne da suka dace, rashin tsari da kuma lokacin aiwatar da su na iya rusa amfanin da ake sa ran samu. Sanusi ya kuma soki yadda Najeriya ke ci gaba da tallafawa matatun mai na ƙasashen waje, alhalin matatun cikin gida ba sa aiki yadda ya kamata. Yana mai cewa wannan babban kuskure ne a tsarin tattalin arziki. Ya ce, "Na daɗe ina cewa tsarin tallafin mai ba zai ɗore ba. Ba za mu ci gaba da tallafawa matatun ƙasashen waje ba. Alhalin mu ƙasa ce mai arzikin man fetur amma ba mu bunƙasa namu ba." Sarkin ya kuma tambayi dalilin ci gaba da karɓar rance bayan an cire tallafin mai. Yana mai cewa ya kamata a ga sauƙin kashe kuɗi da ingantuwar tattalin arziki maimakon ƙara nauyin bashi. A cewarsa, idan an cire tallafi kuma ana da kuɗin, me yasa ake ci gaba da karɓar rance? Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin tarayya ta ƙara shirin rancen shekarar 2026 da sama da naira tiriliyan 11, inda jimillar rancen da ake shirin karɓa ya kai naira tiriliyan 29. Haka kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar majalisar dattawa kan wani sabon rance na dala miliyan 516 domin aikin babban hanyar Sokoto Badagry. Sanusi ya jaddada buƙatar inganta tsarin kula da kuɗaɗen gwamnati domin tabbatar da cewa matakan da aka ɗauka suna haifar da amfani ga tattalin arzikin ƙasa. Ƙarshen labarin duniyar kenan. ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.